mu dubi tarihin annabi Zakariya da Maryam. Annabi Zakariya shi ke kula da nana Maryam, tana yariya matashiya, amma abin ban mamaki kowai ba yaushe annabi Zakariya ya shiga wurin nana Maryam, annabi ne amma shi ya zo yana ganin kayan abinci, amma in ya je ya aika kasuwa bai samu, amma ya zo wurinta yana gani. In ya ga kayan abinci sai ya mamaki, in ya koma ya ce aje kasuwa a zuwa shace ai ba lokacinsa ba ne, amma shi ya tambaye ta, ya Maryam anna laki haza, ina kika samu wannan? Dole ne ya yi mata tambaya don shi ke kula da ita. Anna laki haza, ina kika samu wannan? Sai ta ce haza min indillah, kaga wannan abincin daga wurin Allah yake fitowa. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah na azurta wanda yake so ba tare da sai yayi bincike ba. Kaga annabi Zakariya ya bincike Maryam, anna laki haza, ina kika samu wannan? Tace daga wurin Allah. To haka ne wajibi ne akan mu, idan kika ga diyarki tayi wani shiri, wani ado, wani kaya wanda ba ke kika saya mata ba, dole ya kamata ki bincike, ki gane shiga, ki gane fita, waye ba ta moba, ina take zuwa, su wane ne abuyoyinta. Baba, wajibi ne, responsibility ka ne ka kula da 'ya'yanka, in ba haka ba kiyama sai Allah ya maka tambaya. Allah ka yi mana.